irin abin da muke so mu dawo da shi. Kuma batun matasa da mata, niyyarmu ne mu tabbatar da cewa kusan kashi 70 ya zamanto mata da matasa. Amma kuma kam duk wani wanda ya ce wallahi zai yi sata ko zai yi corruption za mu yi fada da shi. Wallahi za mu yi. Ya isa haka. Kowane ƙasa tana cin gaba kan banda mu, don mutane kalilan. Shi yasa ko da muka zo wajen interim leadership din nan, muka zauna muka tabbatar da wanda za mu ba mutane ne waɗanda suke da kima, waɗanda suke da gaskiya da sauransu. So daga shugabancin jam'iyya za a nuna cewa shugabancin gwamnati ga yadda za ta zamanto. So na gode kwarai da gaske da wannan saduwa da muka yi, kuma na fata kamar yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah zai mai da ku gida lafiya. Kuma wannan gidan gidanku ne. Ko kuma da yawa daga cikin ku nan mun sha zama da ku tarurruka iri-iri saboda mu ƙara ƙarfafa juna akan wannan tafiya manufar wazirin Adamawa. Your Excellency, duk wanda kuke gani a nan, kowannensu result ɗinsa shine jam'iyyar waziri ita ce jam'iyyarsa, kowaye da kake gani a nan. Yau idan waziri ya ce ya juya daga ADC ya shiga wata, dukkan mun nan za ka zama ɗunguma mun bi ka, saboda haka kai ne alƙiblar mu. Don haka muka zo domin mu jaddada maka wannan, ka sani Gombe gidanka ne, Gombe garinka ne. Ranka ya daɗe, Adamawa ce dai ta haifo ka, amma Gombe, yadda Gombe take alfahari da kai, da kuma take gadara da kai, da kuma take jin a duk kulliyomin duk abin da ya taso wanda ya shafi Gombe, idan aka ce ga wazirin Adamawa kuma zai magance abin, to ba mu da wani haufi a kai. Ka yi mana baya, kowa ya sani kuma wani shaida. A dalilin gatan da kai wa Gombe, shi yasa Gombe ta samu kafa a yau. Gombe tana daga cikin jihohi wanda suka zama abin alfahari a arewacin Najeriya. Tunda ka tsaya kai tsoye daga aka kafa gwamnati na farko na PDP a jihar Gombe a lokacin, to tun daga lokacin aka samu dama duk abin da za ka gina yanzu a Gombe saboda effort ɗinka ne. Ni shaida ne, duk da ni aka yi komai da komai, duk abin da aka yi from the beginning to the end, ka sa dan Juma Goje ya zama gwamnan Gombe. Wannan shine babu wani tantama a ciki. Saboda haka kuma aka ɗora akan wannan, tun daga kan Goje aka yi setting standard din da aka yi maintain ɗinsa a yau, kowane ɗan Gombe yake alfahari da duk wacce gwamnati. Mu gera Najeriya. Wannan shine burinmu. Muna so mu gera Najeriya. Ba abin da ni zan samu ne shine ya sa ni na zo ADC ba. Amma muna da tabbaci in ya zama shugaban kasa, Nigeria will never be the same. This is our stand, this is our position. We are going to work the structure of ADC in conjunction with the ADC in Gombe State, and we hope by that Tuesday we are going to unveil our structure. Not only our ADC, the news will carry all the PDP ADC in Gombe State. Ranka dade, ni ina son ce maka ga gode ma Allah. Muna ƙaunanka, Najeriya na ƙaunanka, matan Najeriya suna ƙaunanka. Ba za su iya zuwa su yi magana ba, amma kana da large support a wurin mata. A ƙara tafiya da mata, a ba mu ƙarfin gwiwa, kuma in Allah yarda mu